Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigeria maza da mata ina muku gaisuwa da fata alheri, kuma ina nema gare ku wanda ga bidiyo yayi partage yayi like saboda ƴan uwanmu wannan bayanin da zamu washin bakin da zamu yi ƴan uwanmu su ma su karu anda ba su fahimta da abin da ake nihi ba. To yau abin da nake so in gai a cikin wannan bidiyon nau shine ina jin da yau dan kwana biyu ina jin kucici yayi yawa. Akwai mutanen mu waɗanda ji suna cewa za su barin tahiyar CNSP akan wani bashi da ta amsa ga bankin Munjal. To shi nake so in yi ƙarin bayani a cikin shi, ba banki bane, ba bashi bane ƙasar mu ta amsa ga bankin Munjal ba. Na ƙasar mu shi ake ce ma aid de développement. Niger aid ne aka bata da développement, kaman ƙasa idan an tanke Niger mamburce ta bankin Munjal. Niger tana daga cikin ƙasashe wanda ke bada cotization kinsu na bankin Munjal. Idan ƙasa ta samu wata ƴan matsala, bankin Munjal yana zakwa ya diba ya kamata wannan ƙasa a taimaka mata. To aka diba ya kamata su ba Niger an tanke mambur, ita ma tana bara nata cotization, ya kamata a bata wannan aid de développement kin. To shine aka ɗebe wa'annan kuɗin na niyyar cewa za a ba Niger. Musan da kaɗin mu da ta Mali sai fa memka ba ka guda bane. Kaɗin Mali ta zo neman ramce ne wajen bankin Munjal. Su kuma sai suka aza mata nata shari'o'i na cewa idan Mali tana son ramce ga shari'o'in da za a aza mata, za ta barin saye mai ga Niger. In za ta sayi mai ga Niger ba a bata wa'annan kuɗin. To wannan wurin me nake nihi? Ku sani har gobe hajjibi shugaban bankin Munjal dan Faransa ne. Su kuma ba za su taɓa bar nasu entry ba. Mu ne ka wasar namu entry, amma su ba za su taɓa wasar nasu entry ba. Sai aka ce Mali idan za ta barin sayan mai ga Niger ta saye ga Senegal ko ta saye ga Murtani, za a bata wa'annan kuɗin. Me aka nihi? In ta sayi mai ga Murtani ko ga Senegal, kuɗin da za a sa ga Besiyawo za a zubo su. In Besiyawo Faransa ta hidda nata, waɗanda kuma za a zuba ma Murtani ita ma Faransa ta hidda nata, ko kuma Senegal ita ma sai Faransa ta hidda nata kuɗaɗɗari sannan. To amma idan Mali za ta sayan mai gare mu, za ta ba mu tsaba kuɗi ne, babu sisamkin Besiyawo tsakaninmu da Mali. Kun ji wannan abun shi suke nihi a wurin. Saboda mutane su gane cewa namu mu bidan mu na Besiyawo bankin Munjal shi na ya bidin Niger saboda a bata wannan aid din ya kamata. Niger ba ta tambaye bidan bashi wajen Besiyawo ba. Ku sani cewa Niger a halin da suka ganin Niger take ciki, kamar yadda aka ganin tattalin arzikin Niger yana haɓaka. Ko sun ba Niger wannan bashin ko ba su ba Niger wannan bashin ba, Niger za ta ci gaba. To shi yasa aka diba a zamana a ba Niger wannan bashin saboda kada a ji kunya. Idan ƙasa ta ci gaba a wadda adade ku yi mata har ta samu ta ci gaba, kuna za ku ji kunya. Kenan yanzu haka menene za a yi? To kuma har da wannan din mu san cewa wannan bashin ko da wannan kuɗin ko da an ba Niger su, ba wai har yanzu za mu same su bane san fursa abin sun ka rubuta nan ga takarda. A'a, kar ku manta an taɓa bara su irin lokacin nan da aka ce an ba Tanja, ya ce an bara taimakon miliyar 50 aka ba Niger. Miliyar 50 Tanja ce an ba Niger, ce su ga takardar su ga wa'annan kuɗin. Yayi san an bara miliyan 50 an ce musu ga su. Ole da miliyar 50 an baka miliyan 50. Rabin kuɗin ka ma baka samu ba. To haka suke mutane su samkin da suka yi. Idan ka ce aka baka wa'annan kuɗin kuma za a zo maka su ta Besiyawo ne, su zaka nan su gutsura abin su kuma saura ga yanda aka ba su a sai sam ne ake ba da su. To haka Faransi wannan sai samke ita ce ga halaka mu har yanzu nan. Dan haka muna nema ga jama'a waɗanda ba su fahimta ba, su fahimta da wannan tahiya. Muna nema na aimau CNSP goyon baya ta hanyar da za a bi a nemo muna incin ƙasanmu. Mutane na ɗauka abin kaman wasa ne, waɗanda sun iya neman inci. Soje da politician sai fa mem shozu ba guda bane. Yau idan politician na yau kowane ne duk politician kin ƙasarmu a game a bawo shugaban ƙasa, kowa ya zan shugaban ƙasa ba su ikuwar Amerika cikin ƙasarmu ta Niger. Amma yau mutane sun ce akwai waɗanda suka nuna an kore su, Niger gawar za ta yi. Me ake ciki yanzu? Har yanzu ba wani problem da ake ciki. Don haka duk abin da soja ɗarba ƙudurin zai yi, yan ya samu goyon baya yan ƙasa 100% zai yi shi. Saboda yana waiwayowa na baya abin da yan ƙasa ga so shine za a yi. Da haka shine muka san mu hasara mutane wannan bakin. Ku gane har yanzu wa'annan kuɗin wai ba Niger za ta sabe su ba 100% ne. Za a zubo ta Besiyawo su ɗebe rabon su, ayi wa iri abin da Niger ta samu su ne za ta samu. Fala amma duka da haka nan dai halbi ga wuciya ya yi kure. Mu gane da wannan. Diyar da aka baka in dai baka na an kai kuma ba abin da ka roƙa bane wanda ya kamata a baka ne. Diyar da suka yi su dai rana za ta zo insha Allah radda in Allah ubangiji ya sa har muka waɗannan kuɗi da na AAS suka hito. Duk wannan sai sabke insha Allah za ta ƙariya. Duka in Allah da duk wani abin da kuke ganin Faransa ta kanan tana bullace da waɗannan kasashen kasu ta sai da yawo. Ga sai da yawon na an rasa wanda ga ɗauka. Paske shi wannan na Senegal ya bibi idan ya ɗauki sai da yawo yau. Waɗanda kasashen da suka ɗaure maniyyar hita idan sun hita irar ke shi ne. Shi kuma Tinubu abin da ya kadibi datta ɗin shi ya kai maki amma babu mai yarda a cikinsu. Kenan har yanzu sai dai mu ce Allah ubangiji
shi ƙara masu rashin fahimtar juna can mu kuma nan IS Allah ubangiji ya ƙara muna fahimtar juna Allah ubangiji kuma ya zama da kasashen mu lahiya muna nema waɗannan shugabanni niyya daga gare su ta alheri ubangiji Allah ya taimake su wani mai suni a sheri daga cikin su kuma muna nema ubangiji Allah ya hidda wannan niyya ya sa musu alheri ta kishin ƙasa a cikin su muna baya gare su yau muna baya gare su gobe kuma muna niyyar ƴan Nijar waɗanda ba su fahimta da wannan goyon bayan nasu ba su yi saboda baka iya kaza wanda baka aza baka iya kasabce shi da kai goyon baya da kakkai duka ɗaya ne gare ka muna nema ga ƴan Nijar mu fahimci juna mu zan tsinciya madarmin ki ɗaya ta yi ci gaba haka nan assalamu alaikum wa rahmatullahi